Assalamu alaikum. Wasu gidan gai ba sa nan ko? Ce duka kuna ciki kenan. Assalamu alaikum. Kai wato matuƙar farin ciki nake ji idan har na shigo gidan nan. To ai sai ka dan sake ni ko? Mu kaɗai muke zaune a gidan nan sai matata. Ai kuka ta kyakkyawa. Haka yake. Kai mutumi na ashe da ma kana nan ni da ma na san duk inda kake ana gani na. Ya kake ya gani ya jin daɗi wallahi. Kai wannan ɗin ai ba naka bane. Maza yanzu za a mai da shi. Yalla bai ga wallet ɗinka a ƙasa ma gan shi. Kai ko na gode. Na wuni. Kai da Allah wari. Ba fa na ka ɗauka ba. Kawai na ce. Ba zan bari ka ɗauka ba. Yalla bai mai gida kofi za a kawo ma ko shayi yanzu nan za a kawo maka shi a ba za ka ɗauki abin kowa a gurin nan ba ai. Mai gida yanzu na wani gida. Ga ya waje. Ya baka san ne bane. Kai zo nan. Wai kai mai matsalar ka ne? Na mai ni ƙwararre ne wurin magic barka gani. Yanzu nan. Sui. Kaga diga? Kai kwarai kuwa amma kai dan baiwa ne. Na ji daɗi haɗuwa da kai. Yalla bai sa akwai sauran cash ɗin ka nan. Yawa abokina sai an jima na tafi kenan. Kina ji kuɗin nan ki wasu hannun ki gobe na zo na karɓa. Assalamu alaikum. Kai, kace ka tafi. Mashin ɗina ne kare ba zai yi tafiya ba. Mashin ɗina ne kare ba zai yi tafiya ba. Wannan abokina ne. In bale nan zan kwana. Karin lakauci ka bani guri. In dai ina gina nan ba abin da za ka ɗauka. Wai mai matsalar ka ne. Gashi ko? Ku shiga ɗakin ku da shi saboda yau ba wuta. Shi karamin barawo ya ɗauke ni bari gani. Waya! Yawwa mu je. To, mun gode kai ga ɗakin ka nan. Assalamu alaikum. To, sai da safe. Thank you. An hegiya ba zan yi bacci ba. Ina jiran ka. Karin lakauci ɗan bakin ciki. Ruwan sha. Ruwa. Thank you. Inda za ka je ba. Shi ke yana san abin da zama. Yawwa, in ka gasu dole ka sauka. In ka... Da jiya da yau ban san ta ba, amma shekarun jiya na gani, kuma yau ban gani ba. Ta baya na shiga ko ta gaba, Suna na aski kuma wallahi ina yanku.